yanzu akan kwankwaso ba za mu ji tsoro ba. Dan gyara mahallinmu dan kare mutuncinmu, zaben bana Najeriya ku gaya wa mutanenmu, mu yanzu akan kwankwaso ba za mu ji tsoro ba. This is Kwankwaso support group here in New York. Just arrived here. I tell you, New Nigeria is here. Hope. Let's do it together. Thank you all so much. NFPP New Nigeria. Yes. NFPP New Nigeria. Thank you so much. Yanzu mutum muje yi. Ba fate muke ba. Kuma ta miyar ne ta kwankwaso zamu zaba. Yanzu mutum muke yi. Ba fate muke ba. Sakale a wando yanzu mutum muke yi, wani ya so ya tsaidar da gurgu ya ki tsaido. Ba fati muke ba, banza nan agwagwa yana kyashin su gado. Bishop zai taya kwankwaso, Bishop zai taya kwankwaso, Bishop zai taya kwankwaso, su sarkake Najeriya, Bishop zai taya kwankwaso, su sarkake Najeriya, Bishop zai taya kwankwaso, Bishop zai taya kwankwaso, Bishop zai taya kwankwaso, su sarkake Najeriya, Bishop zai taya kwankwaso, su sarkake Najeriya. Kuto za mu taya wa madugu ba kasa ba, yan kasa ma su gwagwar maya ba za su gudu ba. Wanda ke san nutsuwa a gobe bai bar jiya ba. Madugu za ta waga ba za a kwace maka ba, inda Allah ya kafa ka to ba za kai kasa ba. Bishop zai taya kwankwaso, Bishop zai taya kwankwaso, Bishop zai taya Idaho sana kwankwaso, Bishop zai taya kwankwaso, su sarkake Najeriya. Kuma muna layin kwankwaso, kuma muna tafiyar kwankwaso. Ya ahli madinatul kanawiyya, ta'alu ila safinatin tunjikum min azabil hayat. Abba Kabir Yusuf dan mutunci ne, dan bangida ne, dan malamai ne. Warin karanta muku hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wal ibn sirr abi, duk inda ka gada asirin ubansa ne. Saboda ka Abba Kabir Yusuf dan